zan gabatar muku da wani fasihin injiniya wanda ke zaune a Musiya babban titi. Malam ya sunanka? Sunana Abba. Abba, me lakabinka? Me lakabinka? Abba, amma sunana na asali sunana Musa Umar. Me mutane suka fi sanin ka? Abba gida gida. Yawwa, to yanzu me zaka gabatar mana a nan wajen? Zan gabatar muku da free gas. Free gas. Yawwa. To masha Sunan shi kenan free gas. Yawwa, to Ba tare da ka sa gas lita 2 kwana 3 ba 1.5 ba. Ga gas sai tsada, ka gane? na'am. Wannan zaka amfani da fetur ɗinka da kuya naira 50 ya ishe ka kwana ma 3 da shi. A Masha fetur ɗin 50 da girgin da zaka zai ishe ka ko ba ka wani. Gaskiya ne. Haka kwana 3 kuma yadda kuke gani nan fetur ɗin 50 na sa. Na'am. Ba wani da yawa wani kun ga shi a ƙasa amma zai ishe ni ko shinkafa da miya zan dafa shirin din abin da zan yi ba kuma yadda kuke gani nan na fara dafa ɗan luftan ina wanda zan share dare gane kuma a ɗan samun mu wani buredi na To shi kuma ɗaya roban me a ciki? wannan ruwa ne wannan iska ne Okay. so da shi wannan in aka pumping din shi iskan ya shiga nan ana ji ko za a pumping din shi iska ya shiga a nan iskan zai dan zauna idan aka pumping din shi zai tura wa fetur din iska iskan idan ya jijjiga fetur warin fetur din da wani chemical din fetur din shi zai fito shi kuma sai ya shiga cikin ruwan. Masha Allah. Daga cikin ruwan in ya bi ruwan zai wani rage min wani wannan wani chemical nan daga ciki daga nan shi kuma ko asalin chemical din gas to da an samu daman gas daga cikin fetur ne asalin chemical din gas din jikin fetur din shi ne zai fito shi kuma sai dinga fita ta fire. Masha Allah, to yanzu za mu saurare ka mu ga yadda abin yake aiki. Wai ana gana kamar yadda kuke gani gashi na fara pumping da shi iska zai shiga nan gane ko da wannan da kake da shi aka da Masha Allah. Nan kuma yadda kuke gani ga wuta nan ta kawo. Kuma gashi nan ana fifita. Musiya babban titi ta samu injiniya. Tararre. Lallai injiniya.